أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون اللهم بك أمسينا وبك أصبحنا وبك نحيا وبك نموت wa ilaikan nushur. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri, barkamu da sake saduwa a cikin wato halka ta biyar a cikin wannan shiri namu na atibbun nabawi, ko kuma ka ce atibbu shar'i ko kuma atibbu al-islami. Masu tauye ko naƙasa darajar wannan layi ko wannan nau'in ilimi suna cewa atibbul badil, wato ka ce likitancin annabi, ka ce likitancin shari'a, ka ce likitanci na musulunci. Amma wasu masu neman naƙasa daraja abin suna cewa wato likitancin gargajiya. Likitancin gargajiya daban, wannan likitanci na annabi sallallahu alaihi wasallama daban, ko kuma likitancin da alkur'ani ya zo mana da shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗaɗa mana bayanai daban. Likitancin gargajiya yana can ƙarƙashin wato abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa addawa ubi tajriba, magani gwaji ne, a je a yi gwaji, in yayi a saka cikin babin abin da ke amfanin mutane. Amma wannan abubuwa su kuma da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambata, aka faɗaɗa bincike a ciki, aka kuma fahimci cewa wato wannan abubuwa wahayi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha, bayan magana kan san zuciya. Duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wahayi ne aka yi masa ya faɗa. An samu wato wani asari ko kuma hadisi wato wanda imamu tahawi ya faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana jibrilu ya atihi bis sunna kama ya atihi bil wahayi, wato jibrilu yakan kawo ma annabi sunna ta wato sunna ta karantarwa ga al'umma ta kamar yadda yake kawo mashi wahayi. Hadisi ya tabbata ga manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi yana cewa alƙur'anin nan da kuka gani Allah ta'ala ya sauka mani, to kuma an saukan mani da wani alƙur'ani linki biyun wannan a cikin sunan nan tawa. Ma'ana wato bayani da fashin bakin alƙur'ani sunna annabi sallallahu alaihi wasallama take yi, kuma duk abin da zai furta Allah subhanahu wa ta'ala ce furta sa'an nan ya furta. To satin da ya gabata yan uwa masu kallon mu muna magana kan magani da ruwan sama. Mun yi magana kan magani da ruwan sama, cewa abin da za mu fara tattaunawa cikin abin da alkur'ani ya zo da shi na magani shine ruwan sama. Muka karanta ayan nan ta cikin suratul anfal, wa idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa liyudhhiba ankum rijza ash-shaytani wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Wato an faɗi wannan sadda abubuwa suka ci kurkuɗe musulmi a wajen yakin Uhudu, musulmi suka samu firgici, musulmi suka samu damuwa, musulmi suka samu wato karaya, aka kore su, aka kashe kusan mutum 70 da wani abu a cikinsu. Allah ta'ala ya ce sai ya kawo wani musanyi, wa idh yughashikumun nu'asa amanatan minhu. Ana cikin halin tsoro, ana cikin halin yaƙi, Allah ya ce na saukan muku da gyangyaɗi, ai na saukan muku da bacci, aminci da gare shi, aminci da gare shi. Wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi, na saukan muku ruwa daga sama don in tsarkake ku da shi. Wa yudhhiba ankum rijza shaytani, kuma in wanke, in ɗauraye, in kakkaɓe muku ƙazantar shaiɗan. Wa liyarbita ala qulubikum, Allah ya ce kuma in yi ɗauri ga zukatanku da wannan ruwan saman dalilin sabkashi. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, Allah ya tabbatar da diga-diginku da shi. Wannan abu haka yake, ruwan sama haƙiƙa magani ne, ana magani da ruwan sama. Saboda haka ruwan sama, kowane ruwan sama, amma wanda ya fi daraja shine wanda ya sauka dama na farko, wanda ya sauka dama na farko.
ruwan sama da ya sauka da na farko shine mafi darajar ruwan sama wanda ya kamata a ce an yi magani da shi. An samu hadisi daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya kasance tare da mu wani lokaci, muna tare sai ga ruwa daga sama ya sauko. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya yaye sashen suturar shi, ya yaye sashen suturar jikin shi, sai ya hita ga ruwan, sai ruwan ya dake shi. Sai suka ce, ya annabin Allah, ya kai fita ruwa ya dake ka? Ya ce, ai wato wannan ruwan sama sabo ne, yanzu yake daga wajen mahalicin shi, yanzu yake daga wajen mahalicin shi. Wato ya ce hadisu ahadin bi rabbi, wato yanzu yake daga wajen mahalicin shi, don haka na fita ya buge ni. Malamai sun yi magana kan wannan hadisin nan, muttafaqun alaihi ne. Bukhari ya ruwaito shi, Imam Muslim ya ruwaito shi. Wannan ruwaya ta Anas dan Malik ruwayan Muslim ce. Akwai ruwayar Bukhari wadda Abu Huraira ya fiddo shi, cewa sai muka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya annabin Allah, ya ka fita ruwan sama ya dake ka? Ya ce saboda in samu albarka. Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, mun saukar da ruwa daga sama, ruwa mai albarka, albarkar nake so in samu. A wata faɗa an ce manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya yi magani da wannan ruwan ne akan abin da yake damun shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka annabi ya fita ruwan ya buge shi. Sunna ce tana nan a zajjiya ga mai lafiya da mara lafiya, in ruwan saman farko ya zo mutum ya fita ruwan ya buge shi. Ga mai neman lafiya ya rage kayan jikin shi, ya cire hula, ko in mace ce a cikin gida inda ba za a ganta ba ta cire kallabi, ta fitar ruwan saman nan na farko ya buge ta sosai ko ya buge shi sosai. Duk abin da yake daman mutum da wannan zimmar Allah subhanahu wataala zai bashi lafiya. Ya tari ruwan saman daga kai tsaye daga bisa din, ba wai ana nufin ruwan ya zuba bisa kwano ba sannan ya sauka ƙasa mutum ya kwasa ya wanke jiki, ko ya zuba ƙasa mutum ya ɗiba ya wanke jiki da shi. A'a, ana son ruwan da ke zuwa daga sama kai tsaye ya daki jikin mutum, ruwan da ke zuwa daga sama kai tsaye ya daki jikin mutum, saboda wanda annabi ya yi amfani da shi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye ya daki jikin mutum. Wannan abu muna iya ganin shi ko yanzu da zamani ya zo da shi, wato masana masu amfani da wato ruwan sama wajen yin abubuwa na nau'in magani, kamar irin abin da ake yin hydrogen dinnan da sauran abubuwa. Hatta maganan ruwan batir dinnan, ruwan batir, in ka je kamfani inda suke ruwan batir, ruwan sama suke tarba, amma ruwan saman sai su sa antenoni na roba, wato su sa waɗansu kaman wato abin nan mazubai su tare shi da roba. Wato mana in ruwa ya sauka bisa karfe ya kashe masa waɗansu cells masu amfani, in ya sauka bisa ƙasa ya kashe masa waɗansu cells masu amfani, amma kai tsaye daga saman. Ko kuma in za a tare shi da wani abin da yake wato ba karfe bane ba kuma wani abu ne wanda yake zai iya taɓa lafiyar ruwan. To in an fita kai tsaye aka tara aka sha, walkam kenan. In an fita wato aka tara da wani abin da yake wato roba ne ko tukunya da faffa, ƙasa ce amma an dafe an gyara, walkam kenan. Don haka wato shi ruwan sama kamar yadda waccan aya cikin suratul anfal ta ambata, magani ne. Ga annabi sallallahu alaihi wasallama ya fita ruwan ya dake shi saboda neman albarka. Wannan wato malaman tafsiri sun fasara wannan wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa wato wa anzalna minas sama'i ma'an tahura. Wannan tuhur din nan sun amince shi sunan cewa wato tuhur min al-adnas, tuhur min al-amrad, wato waraka ce daga kazantuttuka, a wanke sutura da shi, tsarkake ta da shi ta samu najasa, ko a gyara wani abu da ya ɓaci wanda in ba da ruwan ba za a iya gyara ba, ko ku a waraka ce da tsarkaka daga cututtukan da suke damun ɗan adam. Wannan ta janibin ruwan sama kenan. Ruwan sama in an same shi kai tsaye daga sama, kamar yadda manzon Allah mai tsira da aminci Allah sabata a gare shi ya tare shi, to yana zama magani ga kowace irin cuta, ga kowace irin damuwa. Ana maganin sihiri kamar yadda na faɗa da ruwan sama, da Allah ya ce wato liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaitan. Wannan rijza shaitan a sihiru minha, sihiri na cikinta.
da haka in an tari wato ruwan sama, in an tari ruwan sama aka karanta wannan ayatu ibtal sihir a ciki, wannan abu yana tasiri kwarin gaske. Jama'a su gwada su gani, abin yana da tasiri ajib jiddan, mai ban mamaki matuka. Mutum na hama da cutar sihiri, wato ya tari ruwan sama, ya tofa wa'annan ayoyi da ake ce musu ayatu ibtal sihir, wato ayoyin da ake bata sihiri da su. An san su galibi, wato ayoyi ne da aka cicciro masu magana kan sihiri a hada su a tofa a ciki, a shafe jiki. Ta yiwu in gwargwadon ikhlasin mutum, gwargwadon da ya kyauta karatun, gwargwadon da san shi ga Allah subhanahu wata'ala akan warakar, ta yiwu yayi sau ɗaya komai ya zama garau. Ta yiwu wato yayi sau 3, sau 5, sau 7, sau 9, yayi shi adadin mara, ya sanya yana yi har Allah ya bashi lafiya. Ya tari ruwan saman kai tsaye daga saman ya ajiye. In ya samu ruwan farko, shi aka fi so, don a ruwan farko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rika fita ruwan yana da kanshi. In bai samu ruwan farko ba, ko ya samu ruwan farko bai isa ba, a hada da kowane ruwa na sama. Akwai wani abu anan shi ma mai ban mamaki, mai tasiri kwaran gaske game da iyaye masu neman shirye 'ya'yansu. Wannan abu an jarraba shi kwaran gaske, yana amfani sosai sosan gaske. Wato idan dan mutum ya tafi ba akan shirya ba, ko yana ganin wani abu na rashin shirya na neman shafar shi, a tare ruwan saman sai a karanta wato ayatul hidaya. Ayatul hidaya wato ayoyi wanda aka ambaci shari'a a cikinsu. Duk wata aya wadda mutum zai iya tunawa ce ya santa an ambaci shari'a a ciki, ya fara tun daga Fatiha. Misali kamar faɗa Allah subhanahu wa ta'ala ihdinas siratal mustaqim, an ambaci abin wato hidaya a ciki. Siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Wato a ambaci wato ita wato ana karanta Fatiha duka, ana karantawa duka, a tsallaka cikin bakara dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, a faɗa abi har zuwa inda wato gwargwadon abin da mutum ya tato na ayatul huda ko ayatul hidaya, ya rika tofawa a cikin ruwan sama wanda yake ruwan na farko ko kuma kowane ya samu, a rika ba yaro ko babba ma da ake fata Allah ta'ala ya shiryar da shi. In so zai zama samu, ana iya sa shi da sahi kamun a ci komai, daddare ƙarshen abin da za a ci a ba wato wanda ake fata shirye shi ya sha. Ina gani ana nuna mana lokaci ya yi mana wato halin nasa, kamar lokacin ya raba. Insha Allah za mu tsaya, muka dawo ta rabin lokaci sai mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oh